ya kafa za ta ja da mai halin girma. Kalla gaza ko lagaja jakar mata, kin yi asara tun da ni zaki munafunta yar banza. Balla gaza ko lagaja jakar mata, kin yi asara tun da ni zaki munafunta yar banza. Kalla gaza ko lagaja jakar mata, kin yi asara tun da ni zaki munafunta yar banza. Labari zana ba ku akan wata yar banza, wata ya ce ja'ira zan so ku ji yar banza. Kun san bana ƙarya ku zo ku ji yar banza. Wata ya ce ta taba na amma dai za ku ji ƙarshen komai. Ko lagaja jakar mata, kin yi asara tun da ni zaki munafunta yar banza. Kai ko Allah na sa sarki na mai duka ne, kai da ke bani komai ni na san haka ne. Lamun ce in batun da wasu sun san haka ne. Kai munafunci dodo mai shi za ya kashe ba wai ba. Ko lagaja jakar mata, kin yi asara tun da ni zaki munafunta yar banza. Kara da kika kwatan halin ki ashe haka ne. Zuciyar ki baka su duk Allah zancen haka ne. Ba alkhairi cikin ranki zancen haka ne. Da na fara neman ki komai na wuce da baya. Ko lagaja jakar mata, kin yi asara tun da ni zaki munafunta yar banza. Dama Hausawa sun ce he jiki magayi. Sai abokai na suna ta faɗa mini na gina yi. Yanzu sai gashi na ganni a cikin yanayi. Kai can halin ki ko lagaja jakar mata ki ja baya. Ko lagaja jakar mata, kin yi asara tun da ni zaki munafunta yar banza. Ko lagaja jakar mata, kin yi asara tun da ni zaki munafunta yar banza. Tun farko na fahimci fa baki da tarbiyya. Alamu sun ka nuna gida ba tarbiyya. Kowa ya gane ni ya san na san tarbiyya. Allah wadaran halin ki ku jaka yar banza marar kunya. Ko lagaja jakar mata, kin yi asara tun da ni zaki munafunta yar banza. Hattaya mata za na so ku santa, mace ce farko za na so ku santa. Duk da dai zuciyar ta kwai mugunta, mage mai kwanciyar daukar raina ce kai canki. Ko lagaja jakar mata, kin yi asara tun da ni zaki munafunta yar banza. In ta zo gun ku shiru kamar ta kirki, za ta yi ladabi don ta nuna kirki. Ba gulma wadanta abun babu sauki. In ta ci muryar ganga sai ta ya hada koranta. Ko lagaja jakar mata, kin yi asara tun da ni zaki munafunta yar banza. Yan mata li'ila fi kureshin, yan mata na ce li'ila fi kureshin. Na fara na ce li'ila fi kureshin. Aniyar kowa ta bi shi tawa ai alkhairi ce. Ko lagaja jakar mata, kin yi asara tun da ni zaki munafunta yar banza. Ballaga sojin ai suna da dama. In ka je TikTok ai akwai da dama. Instagram ma duk akwai da dama. A Facebook ma na ga wacce mai ce kamar na maza. Ko lagaja jakar mata, kin yi asara tun da ni zaki munafunta yar banza. Sauti daga Awwalinta Sound Studio.